ya zama ɗan gari. Wallahi a'a wannan karan kamun abin arziki da ya bayani. Ban taɓa jin sauyi irin wannan karan ba. Wannan yarinya ta san komai da na gani. Ne da gaba. Ai na ɗebi da nima. Ai ni ina duba na fata abin da ake nema za a fara. Wallahi tallahi ina fata ba da to an gamu. A'a. Mu je gida mun dai yayi. Idan gari ya waye dukan duhu na yayewa. Wani shiga cikin man ɗan karɓi rukun ƙwarya. Wani ka dafi karɓa? Magaɗaci ya ce ba, a ji mara yana kuɗi. Wani ya maka yi mata daga ba ɗaya. Wani gaba ɗaya. Wani gaba ɗaya. Daga Allah ne amma ne gida yanzu a ce kamar ka yanzu mai sani ba ka yi wai wannan lalata ba zo a yi wa tamu an gari na bai da malallan mutum irin ka sai a ce aura biya da faɗa to wannan watan kuma haka ya zo mana haba ai mu ya zo mana to inda masifa ne aka ce a ce mu masifafu ne ko yanzu ba ai ya kamata ko yan makwabta sai wannan mutu ba mutu ba a ci bare a ce a gidanmu ya ba ta kuma ta suke mutu kawai tun da aka yi abin na abinci ban iya sa a baki na wanka ba na iya yi ina ba ta wankan dan ta wankan na sai tsaf tun da ba za ta faɗa ba an hana a faɗa me zai hana harinyar na harkoki kai mutum da kafarci a ɗauki ran kawai shi da waye miki mun taka irin me kake yi wato na kira hawaye idan ka ji kuka ana yin sa to ciwo bai yi ciwo ba idan jinya ya jinya ba a iya mata kuka to ni idan ba za ka ɗau mataki ba ai kaman kai ba kai ni ɗan wani ciki ba mai gida ba ina ce kana da cin bashin mutane ina da faɗa amma ba ai kana da su ne masu ɗaga ƙananan Allah dai gaya Allah tana musu asiri Allah dai kaya sauƙi bayanin banza bayanin kai wanka ni ba ba gyari ne na faru da take ni ba kuma da aka yi abin nan ina lafiya wai ki daga nayi magana uban ke hada da Allah an san ko ni Allah ke yi malam ku ne malamai ya yi na ya da hakan kadari haka ne kuma sai ka bar yarinya ya ka aka da tsara mata cikin shege ba da dare Dan Allah dan girman Allah dan san malakin Allah ba ya miki baba ne baba